manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karantar da sayyidatuna Fatimatu Zahra wani addu'a yake cewa ashe bazan karantar da ke na miki wasiya da wannan addu'an ba tace wani addu'a ne annabi sai ya karantar da ita wannan addu'an yace tana yi safe da yamma ya hayyu ya qayyum bi rahmatika astaghisu اللهم أصلح لي شأني كله ولا تكلني إلى نفسي طرفة عين wannan addu'an manzon Allah ya bada shi ne ma sayyidatuna Fatima to duk abinda manzon Allah ya bada shi ma yassa to wannan abu ya kai wajen tsada to ba iya ita ba dukkanin mu'minai suna da ta'assi cikin wannan addu'an yana daga cikin taskokin da manzon Allah ya sanar da yansa ya hayyu ya qayyum bi rahmatika astaghiithu اللهم أصلح لي شأني كله ولا تكلني إلى نفسي طرفة عين مزان الله يجي تنايي سافي دا يما إن تنايي ونن أدو أن سافي دا يما دا باك إن تكي دا داموة دا بلائي دا دوان فتنة زي ساميتا أتكين نسوة كما الله زي دوكي معنى دوك أبن دي ساميكا الله أبنجي زي دوكي نفتنة kuma Allah zai barka da nutsuwan zuciyanka Allah ba zai barka bakin ciki yayi istila'i yayi galba akan ka ko damuwa ko musiba da sauransu ba saboda haka wannan idan mutun ya lazimci karantawa to ana kyautata zaton idan mutun ya karanta a ƙarshe ƙarshen rayuwarsa